Malamai a ɗariƙar Tijjaniya musamman matasan malamai suna ganin beken 'yan Izala bisa yanda suka ƙara ƙaimi wajen zage-zage da kuma yin ƙage ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya da kuma sauran 'yan ɗariƙun sufaye. Waɗannan su ne suke ta trending a social media, inda ɗaya daga cikin malaman Izala ya ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani yake ta karanta shi bai-bai. Sai dai wannan karatu da Malam Lawan Triumph yake ya bayyana da wane ne shi, inda wasu daga cikin matasan malamai suka dinga fitowa suna nuna masa karatun da yake yi akwai matuƙar kuskure a ciki, inda yake tsallake wasu haruffa baya karanta su idan ya zo ya ga abu mai kyau, inda idan ya ga abu mara kyau a ganinsa sai ya ɗauko shi ya karanta shi. A dai wannan lokacin trending ɗin da maganganunsa suke yi su ne wanda yake cewa ba a cewa kowa alaihi salam sai annabi. Dai daga cikin malaman ɗariƙa matashin malami ya mai masa da raddi. Wanda baya ganewa wai sai ya ce wai 'yan shi'a wai su suke cewa wai 'ya'yan annabi da 'ya'yan gidan annabi su suke ce musu alaihi salam. Ne dariya jama'a. Amma dai daga ƙarshe gaskiya na yi kukan zuci kuma. Kun san me yasa ni kuka? A ce malami da yake kama lasfika ya gaya wa mutane sabon Allah, wai bai san har aibatawa yake yi, bai san daga Allah zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a yi wa 'ya'yan annabi daga kan sayyidina Ali da Hassan da Usaini da Nana Fadima a yi musu salati, wai bai san wannan ba. Wannan ya sa ni kuka, ya sa ni kuka sosai, kuma har aibatawa yake yi. To na so in ware lokaci in yi matsalar, amma zan ware lokaci a ɗan warata. Amma tun da na kawo ta jama'a, wallahi wannan magana ce ta siyasa kawai, magana ce ta siyasar addini da kullum muke kiran mutane dan Allah a guji irin wannan siyasar. Wallahi jama'a ba haka bane, ba dan shi'a ne yake cewa da sayyidina Ali ko na Fadima ko sayyidina Hassan ko sayyidina Usaini ya ce musu an faɗi sunansu ya ce musu alaihi salamu ko alaihas salamu. Ba dan shi'a ne kada yake faɗa ba, abu ne da ya zo daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma mas'ala ce da aka samu siyasar addini, wasu daga malaman musulunci suka ce ba a faɗa ba, a bar wa annabawa. Wasu daga malaman addini kuma suka ce sai an faɗa. Daga cikin malaman addinin da suke faɗa akwai Malam Bukhari. Idan a sunna aka ɗauko Sahihul Bukhari aka ajiye, akwai wanda yake tantamar wani abu? Ko shi ma Sahihul Bukhari shi an ci ne? Jama'a kullum muna gaya muku wannan siyasar ta shi'a sunna ta cutar da musulunci, kuma tana kan cutar da musulunci. Da an zo da wani abu mai dukkan sa abin in aka jingina shi da shi'anci a inda sunna ta fi yawa, to shi kenan sai a kyamaci abin dukkansa fa. A inda kuma sunnanci ya fi yawa, dukkan abin aka jingina shi da sunnanci sai kuma abin a kyamace shi. Wallahi jama'a wannan siyasa ce kawai, ka guje ta. Me za ka yi ka faranta wa Allah shi za ka laluba, me za ka yi ka faranta wa ma'aikin Allah shi za ka laluba.